sun yi film a 2020, sun yi a 1999, sun yi a 2023. So in kana so a cire wannan, ka kori wannan formatin din, sai ka zo nan gashi nan dama distributor ne, sai ka taba haka. In ka taba akwai inda aka sa click. A cikin wannan bidiyon mun kuma za mu koyar muku da yadda ake amfani da table a mataki na advance. A bidiyon da na fara yi akan table na koyar da basics na yadda ake amfani da tables. In baka kalla wannan bidiyon ba, zan aje maka link ɗinsa a cikin description ɗin wannan bidiyon. In a YouTube kake kallo, in kuma a Facebook ne, na cikin comment section. Amfani da table gaskiya abu ne wanda yake sa aiki yayi sauki a cikin Microsoft Office Excel, kuma hanyar da muka ce ake yi shine hanya guda biyu. Zaka iya zuwa nan ka taba table ɗinka wannan. My table has header A. Header sune wa'innan ye din, movie, distributor, wa'innan baƙaƙen rubutu manyan sune ye. So shine, in babu wannan kawai sai ka taba cewa kai baka da header. Ko kuma Control T. Mun yi duk wannan bayanin a tsohon bidiyon da ya gabata, amma bari mu ba su wannan column. Ina so in gwada maka wasu abubuwan da tables take da shi ne na kirki. Idan ka zo nan wajen sai ka taba nan haka, kaga yadda abun yake nan, hakan nan ƙarshen aikin kake ko, sai ka zo sama ga nan inda aka rubuta table design, sai ka taba wannan total row din, kana clicking akan sa haka zai kawo maka total. Table shi ya kawo maka wannan advantage na farko. Idan ka zo nan gefen haka nan ka taba nan, zai gwada maka wani alaman drop down list a nan gefen gashi nan. In ka taba zai tambaye ka me kake so, kana so a baka average din duka column din ne, average, ko kuma kana so a dirga maka guda nawa ne, count kenan, count numbers, duka different functionalities. Misali in ka danna count ya ce guda 17 ne, yana gwada daddai haka har kwalli 17 ne. Idan ka zo nan kuma ka danna count numbers din nan, shi ma ya gwada guda 17 ne, nambobi guda 17 ne. Abin da yake gwada misali shine idan ka zo nan ka goge wannan rubutun, ka goge shi, bambancin wannan count din, bari in taba ku kalla, bambancin wannan count da wannan count numbers. Count zai dirga duka ko babu number wajen. Bari ka kalla amfanin count. Bari mu zo nan kun ga sunayen distributors din mu ne, ga sunan daga sama, distributors anan, ga sunan wayannan sune distributors din mu na wannan film din. So idan ka zo nan haka ka taba nan, gashi nan ya gwada. In ka danna count zalla zai ce 17 ne, kun ga ya ce guda 17 ne. Amma idan ka danna count numbers, babu number ko ɗaya a wajen, yace 0 ne, ba number ko ɗaya, duka sunaye ne, rubutu ne, text ne. So bambancin count da count numbers kenan. So idan ka zo nan kuma misali akwai standard deviation, wannan shine STD def din nan shine standard deviation. Shi ma da kai nema masa sum ɗinsa. Misali in kana so a yi summing, a hada duka, in ka danna sum ka hada kuɗin duka, total kuɗin. In ka zo nan za ka iya cire wannan count din mu, ka zo ka danna max, wanne ne kuɗin sa yafi yawa, ya ce mana maximum number shine wannan na ƙarshen kenan, wannan na ƙarshe na 2020 din gashi nan shine maximum number babba. Bari mu nemi wanne ne kuma yafi dan ƙararrami, minimum. Table zai iya maka wannan. Table ya zo da amfani da yawa, ya zo da alfanu da yawa. Idan ka koma sama haka, misali muka zo nan wajen distributors nan, kaga nan ga wani alaman abu kaman yatsa ya gwada, sune filter. A nan sama ba an gwada table design ba, ka taba table design din nan, dama ga filter button din. A tsohon bidiyo na gwada yadda ake cire shi. In ka danna haka ka cire shi, in ka dawo haka ya dawo. So in kana so ka duba daga nan, in ka taba nan, ina so in kalla, za ka iya ce a yi sorting daga A zuwa Z, ko a yi sorting daga Z zuwa A. To ni ba sorting nake so ba, ina son kalla zallan film din da Universal suka yi. Universal, sai ka taba Universal din haka. Sun yi film a 2020,
sun yi a 1999, sun yi a 2023. So in kana so a cire wannan, ka kori wannan formatting din, sai ka zo nan gashi na dama distributor ne, sai ka taba haka. In ka taba akwai inda aka sa clear filter, sai ka danna, ka kori filter. Da ka iya zuwa yi ka taba da dai haka shi ma, ka cire wannan. Kana so kalli film din da aka yi sa a 2015 ne da kuma 2020, iya shekaru biyun nan kake son kallo. Amma kana so ka kalla da wasu, kai ka ja wannan ƙasa, ga pen kana jan shi ƙasa, yana wannan gashi ina jan shi, misali har da 2023, kun gan su? So 2015 ga su guda biyu, 2020 ga su guda biyu, uku kai har da wannan ga 2023 ana. Su ma zai muku sum din su, kuma yanzu haka idan ka zo nan ka danna count din nan, bare gwada maka 17 ba, kun ga guda 6 yace. Abun yana aiki based on girman table din ne. In table din ya girmama sai ya ɗirga abun yayi, in kai filtering ya sake filtering, dynamic filtering. Wannan advantage din shi kamar na biyu kenan nake faɗa ko, advantage din shi na biyu. Bari ka kalla advantage din shi na uku. Bari in kore filter din, clear filter kawai za ka yi. Advantage din shi na uku shine ana iya sa masa slicers. Yadda kake a nan wajen haka, idan ka tura mouse ɗinka a hankali, dama in kai click akan table, duk sanda ka taba table zai kawo maka wannan table design din, gashi nan mouse ɗin yana kansa, table design. So a cikin wannan area kan ga wani abu an sa wai insert slicers, ana kiran su slicer ko slicer. Do tun da C ne bari mu ce slicer. So in ka taba shi haka zai baka dama zaka zaba duk abin da kake so ka kara. Ni ina so zaba wannan year din ne, shekara da kuma distributor, biyun nan sun ishe, sai ka danna OK. Ya kawo maka slicers. Slicers ɗinka za ka iya jin su haka, ka kawo su nan gefen, wannan haka, sai mu ɗan ja wannan sai mu ba da space, mu sake jawo wannan, mu kawo shi nan gefen. So yanzu bari kalla amfanin slicers. Ina son kalla film ɗin da Sony yayi. In ka taɓa Sony haka, an kawo maka duka fina-finan da Sony yayi. Ya ce wai Sony ya yi film a 2001 and 17 and 20, shine distributor wayannan fina-finan, and 22. Idan ka ja gefe za ka kalla, ka gan su? Zallan aikin Sony ne a wajen distributor. Idan ka sake dawowa kan slicers ɗinka kace kana son ka kalla kawai na 2000 ne, 2001 ne zalla, gashi nan aikinsa na 2001 guda ɗaya ne, shine wai The Stars Wars episode 2. So idan ka zo ka taɓa nan ɗaya distributor, Walt Disney ɗin nan, in ka zo ka taɓa 2020, in bai da film da su ce maka bai da film a 2020, balle ma na san yana da film. Kaga mun taɓa ya gwada mana gashi nan 2020 guda ɗaya ne. Bari mu duba ko yana da film a 1990. In ka taɓa haka, babu bai da film a 1990. Shi yasa ya gwada maka 00000 ba ko. So mu duba ko 2015 yana da film. So slicers kenan. Slicers za su taimake ka wajen sarrafa abubuwanka. Za ka yi amfani da su effectively a cikin aikinka, baka da tension, kana filtering abun yadda kake so. So yanzu bari in cire slicers ɗin nan. Za ka iya cire ka yi wannan ɗin wannan ma haka. Shikenan mun cire, za mu iya gogewa ma. Za ka taɓa haka ka goge shi, mun goge slicers. To bari mu sake zuwa amfani na gaba. Amfani na gaba shine ana iya haɗa dynamic charts. Ka haɗa wani chart ɗinka wanda yana canzawa concurrently, akan time yake canzawa. Misali yanzu idan kai clicking wani waje a cikin table ɗinka haka, sai ka tafi, sai ka kai clicking akan table design ɗinka, bari mu shiga insert. Ga pivot chart, wannan nake nema, wannan pivot chart, sai kai clicking akan sa. Idan kai clicking akan pivot chart, sai ya ce wai sunan table ɗinka wai table 3, wai sunan table ɗinmu table 3, to haka ya bayar. Sai ya ce wai new worksheet, wai muna so idan ya aikin nan ya kawo mana aikin a wani sabon worksheet ne. A'a, ina so ka bar min aikin a cikin wannan worksheet ɗin saboda mutane su kalla me nake. Location, ina ne nake so location ɗin, ina so ya kawo min abun anan, ya kawo min pivot table ɗin anan tukunna, anan wajen. Shikenan
sai ka danna OK. Idan ka danna OK sai tambaye ka me kake so ka kawo, misali sai ina so in kawo ye shekara, ina kuma son kawo domestic kuɗin da ya shigo, kuɗin ciki, haka misali nake so. Maybe hala muna so mu ƙara movie ma, muna so mu ƙara movie, mu bar shi haka, ko kuma mu gwada cire ye mu kalla, so mu bar shi haka mu kalla. Idan muka bar shi hakan nan shikenan sai ka zo ka danna OK ɗinka. Kun gan shi a nan haka, bari in gefe, kun kalla wannan inda na danna na yi clicking guda ɗaya kafin na koma yana gwada inda table ɗin da ya zo, ga table ɗin wannan shine pivot table ɗin mu tukunna kafin pivot chart. Gashi nan avatar ga kuɗin da ya kawo nan 17,285,935. Kun gan su duka different, sun kawo kuɗaɗe daban-daban. Kai ƙasa za ka kalla sauran. Ga total grant ɗin da wayannan fina-finan suka kawo a domestic. So wannan pivot table ɗin kan bari mu ɗan ja shi haka mu dawo da shi nan. Mu daura shi a nan, ina so ku kalla wani abu ne yanzu. Kun ga table ɗin nan a yadda yake haka? Ai babu komai bai canzu ba ko? Amma idan na zo ƙasa na ƙara guda ɗaya. Bari ku kalla yanzu, in dawo nan ƙasan table ɗin, asalin main table ɗina nan. Daga nan haka za ka idan na tap. In ka danna tap zai baka dama ka shigar da wani a ƙasa daga kan wannan. So tap na buɗe tap sai yanzu nan sai in sa 2022 misali. Sai mu sa, bari mu sa avatar 2. Avatar 2. Sai mu sa universal. Wayannan dama akwai su ko automatically, so bari kalla. Yanzu bari mu koma kalla wannan chart din. Kun ga chart din haka? Sai kai refreshing din shi tukunna. Idan ka taba nan table design ɗinka a sama ga hannu na inda mouse ɗin yake, sai ka zo ka taba refresh all. Ka gani ya canza. Nan wajen ya canza. In ka lura kafin na taba ba haka bane. Avatar 2 ya zo ya fi tsayi, ya yi gaba. Kafin na refresh ba haka abun ne yake ba. In ka da ka iya mai da bidiyon baya kaɗan ka kalla me nake. So dynamically table ɗinka na girma, in ka ɗan ƙara abubuwa da yawa sai ka zo ka yi refreshing ɗin abunka. Kana refreshing zai saitu maka yayi updating sabbin data naka. So amfanin tables suna da yawa, kuma akwai wani abu guda ɗaya da nake son ƙara maka kafin na kawo bidiyon nan ƙarshe. Table ɗinka yanzu haka idan ka zo wajen tables nan, table ɗinka gashi anan sunansa table 3 ne. In ka zo nan wajen wannan, kun san amfanin wannan abun ai, kun ga nan table 3 yake gwada mana. Wannan su ne name ranges ɗin mu, mun yi magana akan name ranges a tsohon bidiyon mu. Wannan da ka iya, akwai wani standard na yi wa table suna shine TBL sai ka masa haka TBL1. Wannan standard ne wanda duniya duka suka amince ake naming na table a Excel. Kaman universal way. Menene ma sunansa? Universal convention ne ake cewa ko mene? Mun yi shi a programming. Na koya muku yadda ake ba wa variable suna. Standard hanyoyin da ake ba wa variable suna in kana bin class namu na programming. So shi ma yana da nashi, to shi ma irin nashi kenan. Yadda a programming da aka ba variable suna akwai standard da ake bi ta yadda duniya is well accepted, to shi ma wannan nashi haka ne, TBL ne. Sai ka sa underscore, sai ka sa 1 ko wani abu. So it's good kana barin table ɗinka suna haka. Amfanin haka shine duk inda ka je yin aiki ko turai ka tafi yin aiki, baka da problem ɗin a ce aikin ka wai kai kaɗai kake gane me kake. Dole aikin ka ya zama cewa kana gane me kake, wasu suna gane me kake. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna wannan bidiyon like. Danna like yana nufin na ji daɗi. In kai sharing wa abokinka kuma kana nufin na ji daɗin wannan bidiyon ko muna son a ƙara yin wani. In kai comment kuma kai ka zama loyal student ɗinmu. So mun gode.